Reading Secret 10D. Sirrin karanta Turanci na 10 kashin D. Kuma yanzu za mu dubi ne akan vowel A, wato sautin A in phrases a cikin 'yan gajerun jimloli ko gajerun maganganu. Gashi nan kuma ko ina kamar yadda aka saba a baya za a ga na jawa inda A ɗin take layi a ƙarƙashin inda A ɗin take, sautin wasalin A ɗin yake. Kamar a nan get wet, an ji A, get wet A, wato et wet kenan. Get wet, sell bread, red dress, extra effort, extra effort, 11 beds, 7 pens, weather in February, to read 12 times and send. Ka karanta ko ki karanta sau 12, ki ɗau hotonsa ki turo domin a duba miki a ji karantawa ta yi daidai.